Malam da farko dai me sunanka? Ni Sa'idu dan kura titi. To na wannan gari kenan. Sabon garin Wudil, layin kuka. Gaskiya ne. To na ganka da jar hula kuma da abin kadawa. Kuma gashi kafar kama tana ciwo. Wallahi talla har aka gama zagaye wannan a Kwankwasiya Amana Abba gida. Zagayen kamfen kenan? Har aka gama ranka daɗe ina nan ina tafiya ta da kafar nan ta a motar Alhaji Abubakar Jeje. Gaskiya ne. To shi mai girma gwamna zaka ba wani sako ne a kansa? Ina son sako. Mai girma gwamna ya san ni, ya san ko ni waye. Gwamna Abba gida ya san ko ni waye, domin gwamna Abba gida ya san ni da wannan lalura a kafata. Shi yanzu gwamna guda ya san ka da wannan lalura? Wallahi ya san ni da wannan kafar tunda ya zo za a raba jakankuna na makaranta Makiro. Shine ya ganni Kamilu Ado shine mai gidana marigayi. Allah sarki. Shine yake gaya masa yake cewa ni ne sarkin yaƙi na layin kuka. Na layin kuka sabon garin Wudil. Shine mai girma gwamna ya haɗa mutane guda biyu. Nan kwaifin mutum ya ce kar a manta da ni an ci mulki. Hatta shinkafin nan da aka raba na rantse da wanda ya busa rai ko ɗaya ba a bani ba. Gaskiya ne. Ko ɗaya ba dan amin shinkafa. To yanzu wannan sakon naka idan ya isa gurin Abba gida ko mutanensa, wanda me kake so a yi maka? Ina so don Allah don Annabi a taimaka mini da ɗan jarin da zan rika dan sai da ko itace ne ina zaune ina shan magani, kuma a kai ni asibiti a duba a yi sakanin ɗin kafan nan tawa. Gaskiya ne. Yan fin da nake amfani da ita ma kafar ta cinye, kuɗin ya ƙare a yan fin. Gaskiya ne. To yanzu na ganka da abin kacar ko har waka ma kana yi ne? Ina yi. To za ka gwada wa masu sauraro da kallo domin su ji irin waƙar da za ka yi wa Abba gida? Ina yi, bara in taɓa ma kuma ka ci. Abba gida, Abba gida, Abba. Na gida akwai Abba gida, Abba. Abba gida, Abba. To kaga rashin yan fushi ta kawo min wannan abin gaba ɗaya kwata-kwata. Allah ya sa wannan sakon naka wanda aka yi domin shi ya isa gurinsa. Amin ya rabi.